Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Labaran duniyar nishadi mai karanta baki abin dumi daga alƙalin dumi kanin BBC daga babban birnin tare da kato boko bisu ke cikin jihar nan. Jiya ta wuce saurayo bugu da shuri kam tsara tika ya ga da horta tsohon idanun gwara da hagaga da kururuwa da kowa sun waje ga wanda ya sha kashi yau 20 da bugu ga watan haduwa wanda ya canta gujiya ga a watan durƙushewa. Hajiya Ladi tandan masa ta gargaɗi ga duk wani da batar suga ka gaggauta kai ta asibitin yan sure domin a yi mata allurar magi da gishiri a duk lokacin da kuli-kuli ya sawwaka. Kimanin biredi 777 ne suka riga mu gidan gaskiya akan wata ambaliyar ruwan zahir ta malalo a mazajjar Bombita da Lipton da ke babban birnin tarayyar Madara. Amma an gaggauta musu wanka da buluban an yi musu zanaye ga tsakiyar labata kamar yadda al'adar makoshi ta tanada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya wadawo da nono rasuwa akan wani kazamin hadarin damu da suka samu akan titin ƙwarya. Watan dawo da nono dai sun samu wannan kazamin hadarin damu ne akan titin ƙwarya, inda suka yi karo da tire da luddai ta biso tosa da makura ruwa masu agajin gaugawa sun kawo agaji amma da su kaddarar ta riga ta rutsa su, amma su ma an gaggaute musu da na ya zaka ga hanci game da al'adar makoshi ta tanada. Shak alaran maharshe ya musu adal kwandal da hadiya sannan roki Allah tsaro koko da kunun tsamiya da kama da rashin lafiyar motsin suga, saboda duk kunun da ya kama da rashin lafiyar motsin suga to ba mahani sai ya kwanta a gadon hanji. Mun samu labarin rasuwar Isifeta Kabushi akan wani harin kudin cefane da suka kai a teburin wani mai kayan miya. An kai wannan harin kudin cefane ne a teburin wani mai kayan miya inda aka sa bindiga halbin tuwon da aka halbe Kabushi a tsakiyar ciki, amma dai an gaggauta ɗauka ta a babban motar leda bage kadan a kai shi babban asibitin talle a mai operation ɗin zama dindindin a jamhuriyar miya. Kwamandan askaran da na ƙasa da ƙasa Manjo General Captain Kuli mai ritaya ya kai wani harin ba zato gwari cikakken garin kwaki da ke jamhuriyar Langa, amma ya samu goyon bayan magi da gishiri da tumatur da albasa, inda ya sabin daga harbin tuwon da harbe shi a tsakiyar labata kamar da al'adar makoshi ta tanada. A shekaran jiya banda jiya shugaban rundunar barayi na ƙasa da ƙasa Manjo General Captain Kusu mai ritaya ya kamu da wasu rashin lafiya ciwon tsoron katawa, amma an gaggauta ɗauka ta a babban mota a kai shi asibitin musoshi da ke cikin jihar nan, ko da aka ɗauke shi rai ga Allah shi ɗaga hanci bai san inda kan shi yake ba a kai shi wannan babban asibitin musoshi, amma cikin jumamin rashin lafiya ya farfaɗo ya cinci kai ne a cikin halin ha'ula'i da anikai don ko da ya tadda kai ya ga waɗanda ake wai da shi daga Musa sai Mazuru sai wata kyanwa mai suna ‘yar Musalle. A lokacin wata aidiyar gaba ta shigo shi inda ya yi tsul ya tashi daga bisa gadon da aka kwantar da shi ya shige tsakanin sili da gina asibiti, aka yi kururuwa aka yi kuwa domin kowa da kowa ya hito a yi tara a kama Kusu domin a yi mai operation ɗin zama dindindin a jamhuriyar bakin masoshi. Akan haka dai nazari da tunani shigo shi inda ya gaggauta kace wayoyin wutar lantarkin da ke kewaye da asibiti din, inda aka gaggauta yin a ci duhu na gaugawa. A haka ya sulale ya kwada cikin jikka wata musa mai suna ‘yan Musalle. Rashin sani ya hidare duhu tayo waje da shi bakin tana taron kabu-kabu. Daga nan ya yi tsul ya hito ya ce wannan karon na sha, sai dai wani karo kuma in alƙaddara ta riga ta rutsa ni, amma dai wannan karon kuma na kai labari. Wannan takaitattun labaru kenan daga Ashana, ciyaman na 'yan comedy drama na jihar Sokoto da kewaye. Na gode.